Rashida, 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 Rashida. Let's go. Na kira ki da sarauniya ta ungwazuma kilasa. Zan baki komai idan kika so ni ya ki zo mi wasa. Na iso ne gunki da alkhairi kar ki dauka wasa. Ki kalli kwayar ido na zaki tabbata. Rashida yar fara kyakkyawa kama kike yi da Larabawa. Kalli shigar ki ta burgewa baki da hali na kushewa. Cikin masoyanki sana alayi. Rashida, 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 Rashida. Yar yarinya zo mi soyayya. Zana rike san kina na shigo gayya. Na zama na kikire na jin kunya. Yi murmushi mana tawan. Da ni da ke ɗaya muke, ba mai raba mani da ke masoyiya. Rabin jikina kin ɗara zinare a guri. Rashida, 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 Rashida. Never let him, baby hold him, cause you can't get someone like him. Kuri ga Rashida ki zamto mai wafi. Yan mata ki zauna ki dan tsaya ki lissafi. Cause no imagination, it's about calculation. Think before conclusion, I'm signing a solution. Karki yarda da kawaye, za su saki hawaye, za su saki tawaye. Kin ga baki babu tagwaye, likitan waka ne. Rashida, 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 Rashida.